Shugaban Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ya buƙaci tawagar 'yan wasan ƙasar da za su wakilci ƙasar a gasar Olympic da zai gudana a birnin Tokyo karo na 32 da su jajirce wajen ɗaga daraja da kuma martabar ƙasar, yayin da yake jawabin bankwana da tawagar kafin farin Nijar zuwa Japan. Shugaban ya bayyana cikakken goyon bayansa da na jama'ar ƙasar ga tawagar 'yan wasan, a inda ya musu fatan tafiya lafiya da kuma samun nasara. Daga cikin tawagar 'yan wasan akwai Abdulrazak Alfaga, zakaran duniya a Afirka a wasan kokawar taekwondo kuma mai rike da kambun azurfa a gasar Olympic. Sauran sun hada da 'yan tsere guda biyu da 'yan wasan ninkaya guda biyu da ɗan wasan judo guda ɗaya. Bazoum ya shaida wa Alfaga cewar suna sa rai da shi da kuma sauran 'yan wasan wajen samun nasara, duk da yake ba su da yawa kamar sauran kasashen duniya. Shugaban kasar ya ce za su ci gaba da yi wa 'yan wasan addu'ar fatan alkhairi domin ganin sun isa birnin Tokyo lafiya sun kuma komo gida lafiya. A ranar 23 ake sa ran buɗe gasar Olympic a birnin Tokyo, wanda za a kammala shi a ranar 8 ga watan Agusta. Gasar karo na 32 ta fuskanci matsaloli da dama sakamakon barkewar annobar corona, inda aka fasa gabatar da ita a shekarar da ta gabata, yayin da makon jiya kuma aka sanar da haramtawa 'yan kallo saboda sake dawowar annobar a wasu ƙasashe ciki har da Japan mai ɗaukar nauyin ƙasashen duniya. A nan muke musu addu'ar fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kai su lafiya ya kuma dawo da su lafiya, amin summa amin.